Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa masu saurare. Za ku saurari wannan kasida daga bakin dan uwanku Murtala Ashiru Muduru a ƙarƙashin jagorancin Malam Nazifu Abubakar Bello Madobawa Muduru da sauran malamai. Malam Muntari, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Don neman ƙarin bayani a kira wannan waya 070-3003-6745. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Asalin girma Fatima ya ta ma'aikina, kin yi mun gata yanzu ganin ki nake nema. Asalin girma Fatima ya ta ma'aikina, kin yi mun gata yanzu ganin ki nake nema. Yar asalin girma Fatima ya ta ma'aikina, kin yi mun gata yanzu ganin ki nake nema. Komai ne zan fara dole na sashi makagina, na yau ne mai gobe wanda ya kagi iyayena, domin girman ka gwani ya zarce matunanina. Ya Allah roƙo ka bar ni da sanar manzona Fatima. Asalin girma Fatima ya ta ma'aikina, kin yi mun gata yanzu ganin ki nake nema. Salati rabbi gwani da dagon da macicina, dan Abdullahi da Aminatu gatan babana, wannan da kake kishi ya ko da yaushe dare rana, a tsantsar soyayyarsa a Fatima.